Action! Da baka zo ba tabbas zan aikata. Mahmud, wallahi tun da nake wani namiji bai taɓa riƙe hannuna da sunan iskanci ba. Idan kuma baka yarda da ni ba ka zo mu je shagon shi, kowa ya rantse. A gayyato bala'i akan din mai ƙarya. Idan ka aure ni zaka gane gaskiya. Zaka tabbatar abin da nake faɗa maka gaskiya ne. Idan kuma ba za ka iya haƙuri ba ka zo mu je kowane asibiti. Ka sa kowace nurse ta duba ni. Za ta tabbatar maka abin da nake faɗa gaskiya ne. Abin da Nura ya faɗa maka ƙarya ne, ya yi haka ne kawai don bai samu abin da yake so ba. Mahmud, duk abin da na faɗa maka gaskiya ne. Idan kuma baka yarda ba to ni ban san me zan ƙara faɗa maka ba. Na riga na gaya maka komai. Amma na haƙura. Na gama tek ɗin nan.